ko mai saulawa yake da an ce lokacin sallah ya ce a tashi a ce a sallah. Tun daga lokacin da na fara aiki da shi ya ɗauki ni kamar shi ya haife ni kuma ubana ne a kowane lokaci tare nake a gidan shi. Ba na da shamaki ko a Lagos har mu je Katsina komai wasu lokutan ma in ma muna tafiya tare da shi tare za mu je duk inda za a je har Katsina da sauransu. Ba abin da zan ce saulawa uba ne a gare ni kuma babban rashi ne a gare mu baki daya a wannan harka domin ya san harkar aikin jarida kuma mutum ne mai tawali'u, mutum ne mai tsara gaskiya, mutum ne wanda abu guda ɗaya za ka ce in ka ce saulawa ko mai saulawa yake da an ce lokacin sallah ya ce a tashi a ce a sallah. Sannan kuma ya tsara gaskiya saboda na tuna lokacin da aka ce aikin shi ya ƙare bayan da ya bar Lagos ya dawo Kaduna ya shugaban gidan rediyon tarayya na Kaduna. Saulawa bai da gida a nan, ya ma fara gyaran gidan shi da zai koma Katsina sai aka ce Adamu Ma'azu lokacin yana gwamnan Bauchi aka ce mashi ga wani ya gama aikin zai koma Katsina, ya ce ba zai koma Katsina ba. Ya sa aka ba shi aiki ya rinka tallata ayyukan gwamnatin jihar Bauchi da wannan aiki ne ya sai wannan gida. Babban abin da zan faɗi shine alhamdulillahi kowa ya gani yadda wato kaga yadda mutane kowa ba wanda kaji ya faɗi wani abu na aiwa a kansa kuma an ce shaidar duniya ita ce ta kiyama. Kaga yadda wato yadda ya zauna da mutane cikin yanayi na zaman lafiya da sauransu. Ba za ka ci ga abokin faɗan saulawa ba. In ka ga abokin faɗan saulawa wato ka zo kana rashin gaskiya. Duk wanda yake hali na rashin gaskiya ko na wani dai abu ne mara kyau to ba za ku shiga da shi ba. In kuma ka iya aiki wannan namu na jarida to shine babban abokinka. To kaga mutum wanda za ka same shi mai kamala, mai tsara gaskiya da amana da sauransu, to wannan shi yasa kaga kowa yana tare da shi.